Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa yau a cikin wani sabon bidiyon. A bidiyon yau na yau insha Allah zan muku bayani ne akan yadda zaka dawo da bidiyoyi ko wasu hotuna da ka goge a cikin wayarka ta yin amfani da wani application wanda na san zai burge ku, mai matukar amfani, wanda yakan zo a cikin waya. Amma idan baka da shi zan aje muku link din shi a description, ga wanda bai da shi sai ya je ya downloading din shi. Kafin nan ina roƙon wanda bai mun subscribe ba ya daure ya danna mun subscribe, sai ya danna alamar ƙararrawa domin samun notification ɗin bidiyo mu da zarar mun ɗora. Da fari zaka zo ka shiga cikin application ɗin, gashi nan photos kamar yadda kuke gani. Gashi nan kana shiga kai tsaye zai kai ka cikin, zai kwaso bidiyoyi da hotunan da kake da su duk a cikin wayanka. Ga hotuna nan, ga albums wanda suka kunshi bidiyoyi da hotuna. To da fari zaka zo ka zaɓi bidiyon da kake so ko hoto da ka goge a cikin wayan. Kamar yadda kuke gani dai ga wasu bidiyoyi nan. Bari mu gwada kunnawa ku gani. To da fari dai kamar yadda kuke gani gashi nan na kunna muku. Idan kana so ka goge su sai ka zo ka danna alamar kwandon nan sai ka goge su. Da zarar ka goge su, ko da ko ka duba cikin wayarka, da zaka duba wajen bidiyoyi zaka ga babu su. Ga wasu hotuna nan, ko da yake bari in nuna muku su tun da farko dai ku gansu. Yauwa ga folder da nake so in nuna muku, wanda nake cewa ga ta nan my thumbnail nan. To idan misali ga ta nan, yawa kun gan su, kana so ka goge su sai ka zo ka koma, ga su nan. Waɗannan hotunan da zarar ka taɓa alamar kwandon zaka ga duk sun goge gabaki ɗaya. To abu mafi mahimmanci idan kana so ka dawo da bidiyoyin da hotunan da muka goge yanzu shine zaka zo ka taɓa alamar sandunan nan ne guda uku, sai ka zo ka taɓa alaman kwandon nan, wato trash ɗin nan da aka sa. To da zarar ka taɓa zai nuno maka bidiyoyi ko wasu hotuna da ka goge a cikin wayan. Idan kana so ka danna su sai ka danna restoring ɗinsu, sai kai selecting ɗin wanda kake so ka dawo da shi. Bara mu dawo da su duka. Ga su nan an yi makin ɗin, sai ka danna alamar restore ɗin nan. Da ka yi restoring gashi nan suna dawowa akan wayan naka. Da zarar ka koma ka fito zaka ga dukkan bidiyoyi da hotuna zaka ga duk sun dawo. A nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku bidiyoyi masu muhimmanci daɗaɗa.